abinda ake nufi da asma'ul mausula sune wasu sunaye ne wanda suke al-wasl kamar sada tsakanin can da can suke, shi yasa aka ce musu al-mausula, masu sadawa, kenan suna sadar da waccan magana da waccan magana. In ka zo yin magana akan namiji ɗaya tak ko kuma wani abu wanda yake namiji ne sifar haɗa shi a baki, sai kai amfani da lafazin alladhi shine ai lil mufradil mudhakkar. Ana utilize ana sa alladhi a gurin da zaka yi amfani da mufradi kuma namiji, abu wanda yake ɗaya kuma namiji, kenan wanda yayi kaza. Alladhani kuma abu biyu, wannan shine ake cin shi alifu sunai alifun biyun tawa. Lil musanna muzakkar, mazaje guda biyu in zaka bada bayani akan waɗannan da suka zo su biyu amma fa mazaje, sai kai amfani da lafazin alladhani, kenan sune lil musanna muzakkar da biyu wanda suke mazaje. In kuma zancen ka akan jam'i kake yi kuma na maza, kenan maza da yawa, sai ka ce alladhina kaza kaza kaza, alladhina kenan li jam'i zukur, ga jami'i na mazaje. Kenan sai ka nisanci lokacin da kake magana akan mutum guda kaka ce allazina, lokacin da kake suka bada magana ka akan mutum da yawa kaka ce allazi. Kenan wannan shine amfanin asma'ul mausula da kuma inda yake zuwa ɗayan su da kuma inda yake zuwa jami'i da kuma musanna wanda ake ce mishi gurin biyun tawa. To na mata fa ina ne, ya ne ake yi su kuma me bambancin su? Mace in zaka ce wacce ta yi kaza, ai nan wanda ya yi ne mufrad muzakkar, nan kuma allati wacce ta yi ita ɗaya ta lil mufrada mu'annatha, ga wacce take ita kadai kuma mace sai ka ce allati, baka ce ba allazi ko alladhani ko alladhina. To mata biyu ne suka yi abun ko kuma kake so ka yi fira a kansu, sai ka ce allatani. Allatani waɗanda su suka yi su biyun, kenan lil musanna mu'annas, abun ga biyu, abun biyun tawa irin na musanna muzakkar, to nan na mu'annas ne. Wurin biyun tawa kenan inda zaka yi amfani da lafazi da bayani akan mata guda biyu sun yi abu kaza, sai ka zo da lafazin allatani. To in mata da yawa ne kaga duk suna da bambanci, alladhi allati, alladhani allatani. To su kuma maza aka ce allazina, su kuma mata sai ka ce allawati, allawati, ko kuma ka ce allahi, kenan jam'i ne na ina, jam'i ne na mata. Kenan mata da yawa suka ce wannan wanda suka yi kaza, amma duk wanda ya ji ka ce mishi allahi ko allawati ko allati ko allati ko allatani, ya san bayanin ka akan mata kake yi. Kenan in namiji ne sai ka guji lafazin allati ko allati ko allah ko allawati ko allahi. Kenan allawati na jam'i ne, jam'i kuma na mata, jam'i na mata, kamar yadda Allah yake cewa allahi ya isna, ai wallahi ya isna min al-mahidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna 3 ashhur. Hallo yace wallahi lam yahidna, kenan masu yin haila idda su kaza kaza ce, kai wallahi har da ma matan da lam yahid ba su yin haila. Kenan Allah ya jidde a takaice jam'i ne na mata, shine bambanci tsakanin shi da alladina. Shi Allah ya jami'a, Allah ya jam'i ne shi da wannan da allawati duk ɗaya ne. Sai abu na gaba kuma abinda ake ce mishi man da kuma ma. Wa ake cewa man, wa ake cewa ma. To mafi yawa abin da ya tahiya sai dai dan kaɗan abin da ba a rasa ba, kawai ka'idar man shine lil aqil, lil aqil, ga wanda yake da hankali ake cewa man. Wanda yake cewa, wanda duka ji an ce mishi man, to mai hankali ne. Amma za ka samu akwai a kodacin Qur'ani akwai guraren da ana amfani da lafazin man, amma kuma ba mai hankali ba ne. Man yamshi ala batni, man yamshi ala rijlai, man yamshi ala arba'in. Kenan wannan ba mai hankali ne ba, amma an yi amfani da lafazin man. Sai kuma ma, Allah ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ce utiya bima tagliban,
tagliban lil aksar, kenan da a nuna yawancin kaza, ba a ce man ba. Kenan inda aka ce yusabbihu suna tasbihi ga Allah man fi samawati, wanda suke cikin sammai da kasai, masu hankali, mala'iku da mutane da sauransu da aljanu masu hankali, kenan saurawa sai aka ki a zo da man anan, sai aka zo da ma tagliban lil aksar, saboda an ce ma hatta wannan yana tasbihi, wannan ma sabura ta shiga, komi da komi, sauti da komi da bishiyoyi da komi da ita sama da kasar, kenan ma fi sama, duk abin da yake cikin samai da kasai, mutum ko aljani yusabbihu lillahi, suna tasbihi ga Allah. To an zo to nan cikin wagama mai hankali da mara hankali duk sun shiga, to ana zuwa da ita in ana so a yi bayani akan abin da baya da hankali. Amma man mafi yawa abin da ya tafiya ana yin bayani akan abin da yake hankali. Allah sa mun fahimta, duk da dai a gurguje ne kuma a takaice. Anan nake ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.